ina mamakin wanda yake karanta Al-Qur'ani amma bai san ma'anan ayoyinsa ba. Ta yaya zai ji daɗin Al-Qur'ani? Da kun san abin da Al-Qur'ani ya kunsa, da kun yi gaggawan koyansa tare da ma'anoninsa. Allah da kansa ya yarda Al-Qur'ani. Ku ji kaɗan abin da ya ce. Littafi ne an kyautata ayoyinsa, sa'annan an bayyana su daki-daki daga wurin mai hikima mai gididdigewa.